Ni wallahi na san ƙasa ga dole sai a yi mai uzuri duk ko shugaban ƙasa na ce ba shi ne sai ya kyale ni wallahi ya ciyu. Hauka akai kuma ko ina ban zuwa ina nan daram ni majalisa galan. In haja. Wallahi na san dan haka ni ban son ka sarara mai ban son ka mai da zuwa ta can da nan. Ka da san ba dai kyauta ka kai na aiki ba ko sannan yanzu da mun ka tayi an ka haɗo ni da kai saboda an san jajircewa. Wallahi kai mai ba mutum ya biya ni bashi. Ai ni hajji abu kike kan baki sani ba. O bisa zare fa aka ce. Ke san daga federal government ba mu tallafi sai ke. Allah ku. Hajiya. Shi na ga. Masha Allah. Kai jido. Inna lillahi wa inna la ilaha illallah. Kai tsaya. Inna lillahi wa Allah. Kai. La ilaha illallah. Bismillah. Hajiya kai tsaya. Ni wata hida shi ofisa. Amma hajja ba ki da imani. Ya zan zo ya rika mutum na laudi kawai taliya kina magana ce da shi. Kai tsaya malam. Tashi wannan. Tashi ko ina ban zuwa da kai. Tashi ka ji a koni. Don Allah. Hajja. Na mutu. Wallahi wangarin daga gawa na mutu. Gawa take ba bashi. Magana kuɗi na aka yi su hito. Wai ana magana mutum daga hannu Allah kina magana. To wallahi ko ina ban zuwa. Ke gana nan ne bashi. Sannan na rinci Allah annabi ke ma zan turo miki takarda har gida. Nan Allah annabi in ji haƙƙi na kanki ai wanga kilemin David na wanga ya mutu hannuna sai a cire min dan uniform ne da ke ganin mutunci na kai ne wai baki da hankali halan ke doka ha bata yadda mu rike mutum ya mutu hannun mu ba mu ƴan sanda lan ba sai mu kawane ta ana magana ran mutu kina ni da yanzu ke annan in an jima za mu zo da hilis in mun ka cin magawa ki bira wai hajja don Allah ki bira Ni na san ba gara nake ba ai. wai Dan sanda ni zai gwada miki lemin. wanda ke mace ina ma ke ki wallahi Ya ga ke lemin. Na ci kuɗin nan sun ci da da gudu gaba da haka ni da bari tun ya mutu suna magana kai kofar yanzu mutum biyu na kawo wa Allah saura na yanzu kai zo nan kofar yana zuwa a rikon kai ya zaka zo ka wuce gaban dan sanda ka wuce haka gaban mutum ta da sauri wanga riko da kai min haka da kana sun yagiwa ina sori in turin dauran aure ka biwa dai ka rike na kai zaka gwada mai da zan aiki na a to ban gwada mai da zaka aiki ka tunda dai ba ga na dauko akuya ko wani abu ga lahimi to ai bincike ne yanzu ake yi ni na a cikin aljihunka kamar ya mai a cikin aljuna a gani ko aljihunka tuli ni yanzu ba ma yadda kai mu je station ta kai bayani mu je station kai bayani kisa ni halan ba kisa kai ba kai ka gane to Allah ofisa kana ji to Allah dai suka ne dai wuce wallahi ba sakin ka wai ka san ya mutu ba me ma bayani mana imin wallahi ina on duty on the night ka gane ina kwana kan ko da ni duba wallahi duk suspect din tsere yanzu a kira na wallahi ko sauran mutum biyar Allah ne kai hakuri ba ko mina ba gaskiya ka zaka shi ba ka gane ko mu je kawai mu je to Allah ta ofisa wallahi ya tsaya kai ni ya tsaya da kuna aiki wallahi hasu wai kofar kana na yanzu ba su cika ba na lillahi wa inna ilaihi yanzu ka guda ina zuwa kofar kai na ne san da zuwa yawa daga ina haka daga gida ne fito ya wanda a riske sassa ne wala bai da kai kana ta wasu tsawon kusan bubbuɗe haka mu je can station kai bayani saboda lahimi suspect ne kamu cikin suspect an kama ni a station jiya wala ne likin wani kwana ko tashi wala office ba kuma karitar da kai to wala okay ni za a replace man da ni kenan ka fahimta dan gari can gaskiya ka tashi ka mutai Allah station sassa mutai Allah kama jikinka rayuwa da gani sun coke ta ko ina media babu ko ina ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abubuwa sai godiya ai ba a cewa komai wallahi ni ne san irin aikin da dai zarar kana da ruhin asiri shikenan ka dai gode ma Allah ya zariya wallahi dai kai ya gaskiya da ka tayi dai mana dai ko yi mana dai mana assalamu alaikum Alaikum salam. Lahiya lau. Ya aka yi? wallahi muna cin da ni da abokina sai ya turo ne ya ce wai in ce ina son ki Ka ce kana so na? To kai kana so na? aji an ba laifi Kenan kai sai an turo ka ce kana son mace turarre? To wuce ba ni wuri. Nace wuce ba ni wuri ko? Ko ba ka wucewa? ki bani number Kamar ya namba. Kai da turarre zan baka namba ta. kina nan baki suna kenan Ba ka ma da wallahi aikin yi.